ka kwantar da hankalinka domin ka fa'idantu kai ma ka zaman tu zuwa gaba kai zaka rika ba da irin wannan labarin ya kace mutum mena gaskiya ne saboda abin da yasa muke so da kai ka gane shi an ce ta yaro kyau take bata karku kuma duk inda sawun gaba ya taka na bai zai bayan sa ka gane ka nadi ka kwantar da hankalinka mu nan mutane ne na kirki na arziki kuma za mu saka anya ta kirki yawa ko ba haka ba wato yaro da ka zo zamu nemi lokacin ina ji sunanka Lerwani ko eh Allah sarki Muhammad Lerwani eh Lerwani lokacin da muke da hankali lokacin da muke kuruta kamar kai wato ka san dugan gafa to a kansa muke hawa wai Allah ba ku mumuri mu fada cikin tafki muna kurbi to ga gafa fa a kansa muke hawa mai Allah ba ku fada wata shekara ka mata shekarar da daga tan kwadan nan ya hade ni ya zamanta ya zamanta kwado yaro ya hade ni wani katon kwado ne haka ina yin Allah ba ku na fada kawai ina kunduma sai ko sai na fada cikin kwado da Allah ya taimaka amini na ne kwadan yana tafiya na ina ta shi baba na kwari ina na biyo ni ga nan sai da buga cikin tsakiyar teku eh anan Allah ya taimake na shiga jirgin ruwa na killa wata igiya na shago kwadan albishiranka baka ga ido na shiga cikin kogo ba ka san dalilin wannan wata rane kai kan mace shekarar da muka fita farauta ya zan manta kwanan mace 79 a daji ba sai jiwa ta hade ni 79 kwarai jiwa da ta hade ni inda Allah yake bike da ka san ana kirari ana cawo ita tuwa abincin jiwa ita kice ta kwada da yunwa a lokacin nan ma ne na fara gidan na dauka wacce ka tafi kenan duk da ko wata shaka da ta kawo shi ta karmo ta wani yiwa jiwar kuma yake anan a yi ba shi a bai saurara ki yaro ai da daga tarin itace a cikin cikin jiwan nan sai da kuma ma akwai kyasto a cikin takataka sai ne na sani eh inda kyasto ta sai dauko itatuwan da sai danyen ko kan ta giwan sai dinka gasawa ina ci dan ma ku dan barbadan barkuno a cikin jaka wato yaro kwantar da hankalinka wato wata rana wato ba zan manta kana zauna ko gidan an take an shehe ya kan ruwan sama ka gane sai ga kunkuru mulkin ta kofar ya sai nace shikenan dama kuma kashe gari ana hirin za a yi sukuwa na ajiyar na shina ta ato ina ce ba fada ba wato da Allah ya sa ji kunkurin nan ya zo ka samu jakafulu da na daura jakafulu a bayan su na samu igiya na daura a wuyan na hau kunkurin nan kudi muke marke kunkurin sai filin su yaro barke ji to ni ne ma ne na sai da zan huta sanan ku saurara ke ba ni ne zo na biyu ba da na hau katin mazurun nan ba kwarai kai kana kan kunkurin ne kudi na kan mazurun eh amma ni da yaro ka gane sannan bayan wannan kai mun ci dadi da an ji dadi rayuwa ba kana kasuwa da karaka ne a Laraba Abasawa madalla yaro na je na samu wata akuya a Laraba Abasawa wata sewa sewa ban mata ta ba ayyo wata sewa gitsawa ura baka jaje kore akuya da akuya akuya ci na sayo ta wato ina ruwa na daura akuyar nan in baka gajeran ta kadiri ba ko bakwai da sai musule bakwai da sisi da sisi eh da la'ada kwa kwarai kwa haka da sota wato akuyar nan da Allah ya taimaka tana da dahin arziki na zo na daure ta ambata da sa harawa ko wa mene da sauransu dai ashe akuya mai kashin arziki ce akuya ta inda ta ci abinci mun ta haka dil ta tsallaka shi eh sai ga soyayyen nama yankakke da yaji shaka kwarai makwa akuyan nan haka take kai ta soyayyen nama ne zalla eh sai dai kawai ka dauka ta tada ba ban tara nan ban shaka ba to Lerwani kuma wannan akuya ne haka sai wuta Laraba tun da nake a rayuwa ta ban taba jin an soyayya akuya irin wannan ba sai a wuce kuma a yau a gurin nan kada ta mu zaki ka gyara ban ta ina zuwa ga kai kada ta mu zaki daga tambaya ce fa ai mama mu ya kada ta mu zaki ka ga yaro ne ka ga yaro kunya bai san darajar gimu wani bai san darajar gimu zai zo ya kare ta mutane amma ko mutum ina ka fa girbo mu har mutum an fara ka girbo mu kana nan kai kana jala'i ka karanta ayo ya ko mutum ai shine ce kai jala'i karanta na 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 mutum lawo da ni ta kariya ce da mutum ba kai ba ka huce ne to kuma shikenan kai ka ramba da takali na zumbudo ta kuma shikenan sai mu zauna a haka kawai amma kaka saki wannan danya ina ga mu a'a na dai ga mata ka duna ka da danya ba wannan ne mutum ina ita ke da kariya inda ya tabbace za a yi kaga yaran nan gaskiya ba yake fa wallahi ya farki mana na ya wallahi ya farki to ka ko da kai wallahi mu ne